Yanzu haka rahotanni sun fito daga bangaren media sun tabbatar da cewa Hezbollah sun harba rocket zuwa wani yanki na Isra'ila. Wannan kuma shugaban wannan ne na kasar Isra'ila yana batu akan wannan litani riba din na wannan boda da suke so wurin ya kasance boda ce ta Isra'ila, waɗannan guraren mahaɗa ce tsakanin Lebanon ɗin da Isra'ila. Sun ce sai sun ma'ana gurin ba zai kasance akwai 'yan Hezbollah ga baki ɗaya a waɗannan guraren ba, ma'ana za su ci musu, za su rusa su ga baki ɗaya su kore su daga waɗannan guraren kamar yadda shi ya faɗa. Ga fili ga mai doki saura su kuwa Allah ba su kariya. Wannan mayu ne na birnin Moscow ya ba da tabbacin cewa an lalata wannan jirgi mara matuƙi guda 4, ma'ana ya zo da niyya ya kawo hari kenan nan capital na Rashin kenan. To shine dai aka kaɗo shi, aka gama da shi, aka lalata shi, wanda jirgin mara matuƙi yana da alaƙa da ƙasar Ukraine. Shine dai ba wani abu ba. A daidai lokacin kuma da suke so tattauna, suna nuni da cewa suna son zaman lafiya, suna so a kawo wannan ƙarshen wannan yakin da dai waye da waye da wanda an riga an kawo bayani. A daidai wannan lokacin kuma gashi suna ta ƙoƙarin kai hare-hare. To ta yaya za haka ta faru, ta yaya za haka ta kasance? Kuna son zaman lafiya kuma kuna ci gaba da kawo hare-hare. Ai in tabbacin kana son kawo ƙarshen yakin ko zaman lafiya, ko da kawo ma akai, kai za ka iya kai, ka dai nuna kai dai kana kan wacce manufa taka, kana son a samu zaman lafiya. To daga ƙarshe dai wanda kuke wannan yakin in dai har ya ga kai yayi ma haka 1 2 3 aka wajen su 20 ya ga dai ka ƙi kamar yadda martani, to sa'an nan shi ma zai yadda ka fara son a samu zaman lafiya, kana so a kawo ƙarshen wannan yaki. Amma duk ba kai haka ba, to ta yaya za a yi shi ya yadda 100%? To kamar dai yadda Rashin ta faɗa, ba za ta daina wannan yakin ba sai ta gama cimma duka aims nata gabaki ɗaya. Abubuwa dai suna ta ci gaba da ƙara wakana tsakanin Amerika da Iran kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Akwai hare-haren da aka samu daga ɓangaren Amerika a gurare daban-daban na nan ƙasar Iran ɗin. Daga ciki akwai wannan Sirik Naval Base ɗin nan, da wannan island ɗin nan, da Kag Island, da wani yanki a nan Hormuzgan. Gashi nan dai ana ta batu akan an samu waɗannan abubuwan sun faru, duk da wasu rahotannin suna batu akan a hukumance har yanzu ita ta ɓangaren Iran ɗin ba a ji ba, ba a ji takamaimai abubuwan da suka faru ba. Amma dai gidajen jaridu da dama sun wallafa haka, kuma lallai biri ya yi kama da mutum, kamar yadda wannan ba bakon abu bane, ba sabon abu bane ba, kowa ya san hakan za ta kasance. Akwai rahoton ma da na karanta ana maganar an samu wajen mutum 4 sun rasa rayukansu, ma'ana a nan ɓangaren Iran ɗin, sakamakon har-haren da ita Amerikan ta kai a waɗannan guraren. Akwai kuma rahoton da ya fita shi ma an kawo hari, wannan an samu attack a nan port na Bandar Abbas, a wannan port ɗin nan wanda kowa ya riga ya sani. Ita ma wannan port ɗin suna yawan kai mata hare-hare lokaci bayan lokaci. Kamar yadda Bahaushe ya ce, sata gidan ɓarawo rance ce. Duk waɗannan ba wasu abubuwa bane ba, da hare-haren sari kanuki ne waɗanda Amerikan take yi. A ɗayan ɓangaren kuma akwai rahoton da ya fita a nan Hormuz, ita Amerikan ta kaɗo jirage marasa matuƙa wajen guda 4 na ƙasar Iran, guda 4. Amma ta ɓangaren Amerika na ga sun tabbatar da kai hare-haren, kamar yadda wannan gidan jaridar na Amerika Homeland Security su ma sun tabbatar da faruwar haka. Yanzu abin da ya rage kawai mu jira mu ga wani kalar martani Iran ɗin za ta mayar, don ba za ta zuba ido haka nan ai wannan abin ba ya zama na ba ta yi komai ba. Za ta duba ta gani wani lokaci ya dace, ta lissafa me ya kamata ta yi, kuma ta ɗauki martanin da me daidai. Nan kuma rahoto ne ya fita, ƙasar Bahrain, wannan Kuwait da Bahrain, ƙasar Germany tana gargaɗi akan 'yan ƙasarta da kada su kuskura su ce za su yi tafiye-tafiye zuwa nan ɗin. In ma akwai wanda yake da niyya, yake da shirin zuwa waɗannan ƙasashe daga cikin 'yan ƙasar su, to da su haƙura su dakatar, su bari har zuwa wani lokacin da ita ƙasar, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da aminci a wannan lokacin. Amma zuwansu a wannan lokacin za su jefa rayuwarsu cikin hatsari, kuma ba su da tabbacin aminci, komai zai iya faruwa kenan. Kuwait da Bahrain kowa ya riga ya sani akwai alaƙa tsakaninsu da Amerika, kuma sun samu muggan hare-hare
ta ɓangaren Iran ɗin. Yanzu haka na karanta wani rahoto wanda ita ƙasar Amerika ta amince za ta siyar wa Kuwait maƙudan makamai na biliyoyin daloli, kuma ta amince za ta siyar da waɗannan makaman domin ta kare kanta daga dukkan wani nau'i na barazanar da take a ciki a yanzu, da kuma barazanar da za ta tunkare ta a kowane lokaci a nan gaba. Barazanar da kowa ya riga ya sani ita ce hare-haren Iran, su ne dai ba wani abu ba. Kawai su kuma sun kasa ganewa ita Iran ita take ƙirƙirar makamanta, ita take yi da wanda ya ƙirƙira abu da kansa da wanda ake siyar masa, wane ne ya fi a cikin su? Ku dai sai dai ku yi alfahari, ku cire maƙudan kuɗaɗe ku siyo makaman, kuma makaman ba sa muku gata, ba sa zame muku kariya daga duk lokacin da Iran ɗin ta zo farmakar ku. Ya kamata ku yi hankali, ku yi tunani, ku gane ka siye abu ba shi bane ba, aka ƙirƙiri wannan abun shine ci gaba, shine nasara a tattare da kai, amma sun mai da ku wannan kuma Profesa Said Muhammad Marandi ne ya yi batu akan Iran da Amerika da yanayin shirye-shirye da tanaje-tanaje da ita Amerikan take yi akan na dawo yaƙi gadan-gadan tsakaninta da Iran, inda ya tabbatar da cewa idan har wannan abun ya riga ya faru aka dawo arangama, to shi ya imani da cewa yaƙin fa ba zai tsaya wai iya Iran ɗin ba, yaƙi ne wanda zai shafi ko ina da ko ina a nan yankin, har ma yana batu akan abin da ya shafi ɓangaren mai. Za a fuskanci yanayi iri-iri daban-daban akan abin da ya shafi ɓangaren mai. Za a samu wannan tashin gauran zabi a duk duniya akan abin da ya shafi ɓangaren oil, kamar yadda ya faɗa, kuma kowa dai gashi nan kowa yana ganin zahiri. A haka ma fa idan Iran ɗin ta yi sako-sako ne ba, shi yasa wasu abubuwan suka ɗan sauka koyaya ne. Kuma kowa ya riga ya sani dai ko yakin da ya gudana na kwana 45 zuwa da 8, wannan yakin dai duka duniya ba inda bai taba ba, kuma yaki dama ne me yake so ya ce yanzu da abubuwan da aka gani fa din na fulani yanzu za a ga abin da ba taba tsammani ba idan wannan yaki ya dawo ya ci gaba da kasancewa. Tunda ana batu akan Hormuz, wai ba fa iya dakon mai ake yi ba ta waɗannan guraren, babu wani nau'i na kaya wanda baya wutowa ta nan. To kawai dai man aka fiye faɗa, kuma mutane shi suka fi sani, amma ba iya mai bane ake hada-hadarsa, ake zirga-zirgarsa a nan Hormuz ɗin. Yasa idan ana magana sai mutane kawai su ɗauka iya mai ne. Akwai kayayyakin masarufai iri-iri daban-daban wanda duk tana ake hada-hadarsu. To Allah da ya kiyaye, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya ba mu Iran nasara, Allah ya bata nasara. Tabbas za su yi abin da suke ganin shedan ɗin su ya musu huɗuba, ya raɗa musu cewa su je su ci gaba, akwai nasara. Za su yi haka ko yau ko anjima ko gobe ko jibi, amma dai za su yi haka kamar yadda alamu suke nuni da haka. Rahotannin abubuwan da suka faru a jiya sun bayyana a yau, inda IRGC ta fitar da sanarwa cewa ta hari Airbase wanda yake Kuwait da kuma Navy wanda yake kasar Bahrain, 50 Fleet Navy, US Navy kenan, wanda yake kasar Bahrain, wanda ta yi amfani da missiles da kuma drones. Wato ramuwa ce suka mayar akan harin da Amurka ta kai akan Sirik da kuma Qassim Island, wanda a nan port ne na Iran da take hada-hadarta. Kasar Amurka ta yi amfani da waɗannan ƙasashen Bahrain da Kuwait, ta yi amfani da base ɗinsu wajen kai wannan port na Sirik da kuma Qassim Island hari. Da haka Iran ba wata ta mai da martani kan US Navy Fleet 15 Fleet Base da kuma Al-Salam Air Base da ke Kuwait, wanda har yanzu rahotanni na adadin waɗanda aka kashe ko aka raunata ba su fita ba. Ku ci gaba da kasancewa da Nurul Haq, insha Allah za ta binciko muku dukkan inda rahotanni suke masu ma'ana da kuma gaskiya da haƙiƙani. Alhamdulillah. Wannan shine gurin da muke so a zo. Wannan shine gurin da muke so a zo. Kuma in Allah da wannan ɗan baci da za a samu sauƙin abubuwa da yawa. Wannan ɗan baci da waraka za ta zo. Wannan ɗan baci da Sayyidina Rasulullah mutuncin shi zai tsira.
a ƙasar Afirka gaba ɗaya. Abin da yasa na jero wannan abubuwan Malam Abdul Jabbar Allah ya kubutar da shi, irin wannan rigingimu irin wannan karatun kobo da kobo ya dinga yi, bai taɓa cewa ya rushe ilimin hadisi ko ya rushe Bukhari wa Muslim ba. Kiran shi kullum a tsama ɓatattu daga cikin hadisi, a yi amfani da nagartattu, iyakarta kenan. Babu wani abu da ya sama da wannan. Bai taɓa ƙaryata mazhaba ba, bai taɓa ƙaryata hadisai ba gaba ɗaya total ba, bai taɓa yi ba. Amma ka ji jagwalgwalo an ɗauko an yaɓa maka, an gaya maka a ce kuma ku yadda dole wahayi ne ma daga annabi. Kazaman hadisai amma a ce maka wahayi ne. Ta ina kazanta za ta zama wahayi, ta zama wahayi? A yadda akan cewa akwai munana an ƙi. Alhamdulillahi ga malaman sufaye sun fara fito da abin da daman sun san shi. Allah ya kada ta albashir shi ma ya ɗora a nemo nagartattun. Kuma abin al'ajabi, abin mamaki, da hadisin da yake ingantacce, kai zuciyarka ce take fara aminta da shi, ƙwaƙwalwarka ma sai ta aminta da shi. Kuma mummunan nan zuciyarka, can ƙasan zuciyarka kana shakku, bakinka yana furtawa ya yadda, amma ƙasan zuciyarka yana shakku. Da aka ɗebo yaran Mossad ɗin nan suka zo suna tallan hadisan, suna zaluko shi, sai aka koya musu wata kiyana, sai su dinga wani irin murmushi ko su dinga irin nuna normal ba wani abu bane gurin faɗa. Ɓanna ce ake faɗarta amma kuma a cikin tausasawa, ko kuma aka zo ɓanna ce da kaskantarwa amma sai a danganta shi da samun wata falala. Misali a ɗauko maka wani mummunan talauci a nana sai da na Rasulullahi, amma sai a nuna maka falala ce. Amma shi abin mamaki wanda yake faɗar falalar, ka kalli rigar jikin shi, ka kalli hular da take kan shi, idan zai fita a haska maka ga motar da zai hau, idan ya hau mota ka je ka ga gidan da yake ciki. Shin ya fi ka fi shi san falalar? Me isa bai koyi da falalar ba? Ai ya san dai annabi yana da hanyar arzikin. A je a ɗauko abin da kamar abin da nake faɗa a wannan ƙarnin namu na lalacewa da komai, a wannan ƙarnin in dai mutum ne mutunci ne ba zai aikata wannan abin ba. Amma abin takaici sai suna wa sayyidina Rasulullahi. Ai ta rigima a ce kuma sai an tabbatar maka. Amma tunda an zo nan, irin su Shehu Habibu dan Almajiri sun fara magantuwa, sun fara fitowa, baki ya fara buɗewa, amma duk sun san gaskiyar, da kuma zance ya ƙare. Kuma daman duka duk wani kama wance a yi rigima a turke wance, wallahi ba shine ala ba. Ƙaryata hadisan shine abin da ake nema, ba ƙaryata wanda ya karanta hadisi ba. Yanzu misali, labarai mukan ka labaran Isra'ila da Iran da Gabar ta Tsakiya. Idan ka ga dama za ka iya ɗauko tsuran labarin ka karanta kamar da ka gan shi a jarida. Idan na ɗauko tsuran labarin na karanta da na gan shi a jarida, duk duniya ba wanda ya sai kama ni. Duk duniya ba wanda ya sai kama ni a kan shi. Saboda abin da na gani na karanta. Amma idan ne mai fashin baki a tawo fahimtar kamar yadda muka saba yi, mukan ce akwai alamun kaza ne zai faru. In ka ga wannan kaza suke nufi, to wani za a iya kama ni a kan shi. Saboda na saka hasashe na ko ra'ayina a ciki. To jama'a haka fa karatuttukan nan suke, littattafan nan. Ɓannar ba a mai karantawa ba ne, ɓannar a cikin littattafan ne, a hadisan ne. Kuma duk duniyan nan, duk wani musulmi ya san gidan Banu Umayya abokan gabar gidan Banu Hashimu ne, suna rigima da gidan Hashimu. Duk duniya an san yadda Muawiya ya kashe Imam Hassan, Yazidu ya kashe Imam Hussein, haka aka dinga biyuwa ta'addin da aka ba Ahlul Bait. Yanzu dan Allah, idan kana da adalci, sai a ce maka Muawiya yana kan kujerar khalifa, kuma a ce maka ya rubuta kyakkyawan maganganu akan annabi ko akan ahlin annabi, ya kuma faɗi su ɓannar da suka yi? Ai ka san ba zai yi ba. To haka fa aka yi wannan. Abokan rigimar ka su hau mulki su rayu,
kuma su ne suke da ƙarfin mulki, su da 'ya'yansu, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, kuma duk kai tunanin za a rubuto hadisi a faɗi gaskiya a ciki. Dole a haɗa. In kaga gurin da aka ɗauko gaskiyar ba a da yadda za a yi da ita ne, dole a sa ta. Wannan shine abin da muka yi daɗe muna faɗa. To idan har mu a wannan zamanin da ake ganin akwai wayewa, akwai 'yanci, za mu fito mu wannan maganganun a bi mu da surfa zagi da tsinuwa da cin mutunci da la'anta, sai ka yi tunani rijalan da suka rubuta hadisan nan a lokacin a yaya suke a wannan lokacin. Akwai wanda sai ka gani sai ka ga jarumai ne su, sai ka yaba musu. Akwai gurin da sai ka yaba musu ma, especially irin su Imamu Malik da makamantansu, da dan a zauna lafiya suka dinga sa wasu abubuwan, saboda in ba su sa wannan shirmin ko yaya yake ba za a bar su yi abin ba gaba ɗaya. Amma yanzu a wannan karnin da muke ciki, wallahi duk mutumin da ya ɓoye ilimi, wallahi tallahi sai Allah ya tuhumi shi ranar lahira. Duk malamin da ya ɓoye ilimi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk malamin da ya wakafu, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk malamin da ya wakafu, duk malamin da ya ki fitowa ya ba ilimi haƙƙin shi, ya faɗa abin da aka yi wa ahlul baiti, ya tsage gaskiya, wallahi ba zai tsira ba a gurin Allah. Saboda lokaci ne yanzu da ba da matsala. Babu ka gama karatu ka je kai bacci. Shi yasa wata ran yancin yake da daɗi. Shi yasa nake faɗin wata magana, na ce da Isra'ila ta san wannan wayar za ta illata ta haka, da ba za ta bari ta zo hannayenmu ba. Ka fito ka keta gaske, menene a ci karkarin mutum a ce mai ɗan Shi'a? To tun an baje gurin, tun wannan gurin ya zama all version, ya zama all design kuma. Duk mutumin da kaga yana shakkar ya fito da ilimi kar a ce mai ɗan Shi'a, billahi lazi wa rahmanu, wallahi tallahi shi ma akwai munafurci a zuciyar shi. A daidai lokacin da ɗaliban gabanka za su matsa, a lokacin dubunnai za su zo gabanka kuma. Saboda da yawa yanzu matasa abinda ma suke so a gaya musu ahlul baitin ne. Da yawan matasa yanzu babu abinda zaka ja hankalinsu da shi in kana neman followers din, irin ka dinga gaya musu ahlul baitin annabi. Face shedanu dancin da Mausat ta dauko aiki da su kuma lalatawa suka yi wannan. Tun mun gane wannan hannun mu da mun ga yaran Mausat muke ganewa. Daga farko ne za su dinga kala abubuwa, amma da an yi zurfi za su fito su bayyana kansu. Don haka still dai muna kira gare ku iyayen mu sufaye, lokaci ne na yanci. Abinda ake nema yanzu ahlul baiti kanshin dan goma suke yi, kanshi suke yi. Su ne fulawa mai furanni din nan mai kanshi wanda dare take kanshi, yanzu su ne ahlul baiti, irin wannan abin suke yi. Su ne duk inda ka faɗe su yanzu ka fara bada tarihin sa, su ake nema. Nan da nan zaka ga an zo maka. Wanda Allah ya sa su za su dau wahala sun dauka, Allah ba su ladan hidimar da suka yi na dauke wannan hijabin. Dan haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kasa dukkanin sauran malaman sufaye ku fito ku baje ilimi, ku faɗa al'umma annabi gaskiya, ku fito ku faɗi gaskiya. Da ba kwa karanta shirman, nagartattun kuke zaɓa. Yanzu yara sun zo lokacin da matasa wasu suka zo suka fasa gurin, suka dinga nemo dattin suna karantawa. To yanzu lokaci yayi da ku fito ku ce hadisi kaza ku ruguje shi. Shikenan yara gashi nan yanzu ba sai ka sha wahala ba. Kai tsaye malami zai faɗi hadisi a ce mai mun ban maka kai ka malam ba mai da shi ba. Ba aya ba hadisi zai ajiye malami hadisin shi gaba. Ya fito kai tsaye ya faɗa, ya ce lalla wannan hadisan naku. Wannan shine gaskiya. Wannan shine gaskiya.